shi kuma muna ƙara godiya gare shi da dama da ya bamu muke ci gaba da hidima ta jama'a da al'umma tun lokacin da muka taso har zuwa yanzu, kuma muna fata mu ci gaba da yin haka har ƙarshen rayuwa. Muna gode muku da kuka amsa wannan kira namu, ko kuka sake amsa wannan kira namu, domin mun kira irin wannan a kwanan baya mutane sun karɓi kiran, mun sake maimaita shi kuma an karɓi kiran. Muna fatar in Allah ya sa mun sake wani kira za a karɓa kuma kiran in Allah ya so. Babban makasudin shirya wannan taro shine mu ba da dama ga jama'a su samu wata kafa, wata hanya ta tattaunawa da masana a fanni daban-daban na cigaban al'umma. Kowa ya sani wannan daula an kafa ta ne bisa ga tubali da mataki da ginshiki na ilimi. Tsakanin Bello da Shehu da Abdullahi suna da littattafai sun fi 200. Don haka dole mu ci gaba da assasa wannan asali na wannan daula ta ci gaba da yada ilimi da al'amura na ilimi domin samun ci gaban ƙasa. Wannan tattaunawa ta yau ta yi tsokaci kan makamashi da hanyoyin da za a ci gaba da ƙasa, kamar yadda tattaunawa ta farko ta yi magana kan al'adu da hanyoyin sadarwa. Insha Allah za mu ci gaba da kira taro irin wannan, kuma duk al'amuran ci gaba da suka shafe mu, in Allah ya mana tsawon rai za mu ci gaba da tattauna su in Allah ya yi. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Bakinmu da suka zo, wasu daga kasashen waje, wasu daga Lagos, wasu daga Abuja, wasu daga Kano, wasu daga Edo, wasu daga Zamfara, daga kusa, daga ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, muna muku godiya. Muna roƙon Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Mr. Chairman,